Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. To assalamu alaikum jama'a, yan uwa, barka da warhaka. Ya kuke yau, da fatan kuna cikin koshin lafiya. To duk na ji korafe-korafen ku akan fim ɗin uwar watsi. To da daman ku a ciki mutane suna min complain idan sun shiga wajen bidiyon ba sa ganin bidiyon yanda za su yi downloading nashi, ba sa gani. To wasu dai ba su da account na abin nan, contents na Google ba su da shi, ba su bude ba. To shine matsalan yake abin nan. Yanzu alal misali bari mu shiga da ina YouTube, bari mu je YouTube. Ku ga abin da yake nuna tukuna. Mu je cikin YouTube kai tsaye yanzu. Yauwa ga YouTube ina a nan. To in shigo cikin YouTube bari in yi searching na abin nan, uwar watsi. Ga ya fito da dama ga suna. To gana wannan anan Izge1 TV, wannan Izge1 TV na wannan na abin nan na ƙasan nan. Bari mu danna mu shiga ciki. Barkanku da warhaka masoya. To kun ga mun shiga ciki, na tsayar da wannan bidiyon saboda ku ji me nake faɗa ne. To in ka shigo za ka zo ƙasan nan wajen rubutun nan, ƙasan nan ba nan ba. Wajen rubutun nan uwar watsi inda a Hausa sabuwar fassara algaita 1, ka danna kansa. Zai buɗe, kaga 'yan yatsu nan wajen alamun yatsun nan. Wajen alamun 'yan yatsu sai ka danna ƙasan rubutun da yake ƙasan, ka danna shi. Kaga ga rubutu nan ya fito. In ka danna kai, kuka danna kai zai kai ku, zai kawo ku fuskan nan. Wannan fa ga wa'anda ba su da abin nan suna ta complain sun shigo, in suka shigo baya nuna musu, baya wai. Kaga nan baka da content abin nan Google, shi yasa baya abin nan. Baka da content Google, shi yasa baya buɗewa. Idan kana da account naka na Google, zai buɗe maka, zai kai kama direct zuwa wajen bidiyon zaka kalla. Yanzu abin da ake bukata nan shine idan baka da account ɗin kwata-kwata, sai ka danna nan create account na ƙasan nan na gefen na kusa da abin nan next ɗin nan. Inda Faransai kuke amfani ma za ku gana an sa muku suivant. Nan kuma gashi nan create account. Bari mu danna kan create. Bari mu danna create. For my personal use, for my child, for work or my business. Bari mu yi abin nan for my personal issue, for my personal use kai. In ka danna nan, ka zo ka sa first name naka, second name naka da username naka. To nan kuma ka zo ka sa password. Nan kuma ka zo ka yi abin nan, ka sake sa password ɗin da ka saka. Sai kuma nan in ka danna zai rufe maka password ɗin. Sai ka danna next. Bari mu koma, already muna da account, ni na da account ina already ni. Already shikenan na yi adin na account yanzu. Google service shikenan, account ina yayi abin nan turn on. Shikenan kun ga account ina da ya dawo yanzu. To bari in koma can inda na fito. Use your fingerprint or face unlock. Bari in sa passport ina na waya da suke tambaya na. To ya buɗe. Bari in koma can inda na fito. Yawwa kun gani gashi mun koma wajen mu na da. Wannan ba account ɗin da na yi abin nan da shi bane. Bari in goge wannan account ɗin, in buɗe da wani abin nan. In sake buɗe shi kuma.
ya tafi wajen language na danna kai na tsaya ne. To masu kallo don Allah ku nutsu ku kalla bidiyon daga farkon bidiyon nan har ƙarshen sa, ku nutsu ku kalla bidiyon daga farkon sa har ƙarshen sa saboda ku yi abin nan. Yanzu gashi nan na danna nan na shigo, bari in zo in danna kan next. Gani gashi nan next ya tafi, bari in zo in sa passport ina. Gani to na danna kan next, yanzu yana tafiya, zai kai ni cikin abin nan Google abin nan direct. Protect your phone, yes, confirm. In ka shigo haka zai nuna maka. Nan mun koma wajen mu na farko can, idan ka shigo zai abin nan, kun ga ya bude. Na gama sa account ina na Google, gashi nan ya kawo ni, kun ga uwar watsi nan ko. Filmin zai fito network yake abin nan. Uwar watsi. Kun ga fim ɗin nan ya fito, uwar watsi. Kun ga awa 1 da minti 43 da sakan 6. Fim ɗin ne complete, ba wai wani fim muka ɗauko muka saka muku ba. Uwar watsi ne da kansa. Sai kuka yake ta yi, mugaye kawai ba su san yaro ba ne. To idan kuma kai shigo nan, idan kana so ka sauke zuwa kan wayanka, inda aka rubuta download, kun gani gashi nan download inda aka rubuta nan. Idan ka zo nan, in ka danna da kan download, bari in koma daga baya. Idan ka zo nan kan ɗigo 3 na saman nan, gashi nan ɗigo 3 na saman nan, ka shigo ka zo nan, gashin da aka rubuta download alamar saukewa. Idan ka danna download din, zai sauka zuwa kan wayanka. Aga one item will be download, zai sauko zuwa cikin wayanka. Yanzu haka yana downloading nashi zuwa cikin wayana, yana saukowa. To masu kallo, duka ne nan na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina so don Allah ku taimaka ku kalla saboda ya amfane ku, don na san korafe-korafen ku kenan, abin da na gani kenan yawanci. Mun shigo ba mu kalla fim ɗin ba, mun shigo ba mu yi kaza ba mu kalla fim ɗin warwatsi ba mu kalla waye ba. To yanzu dai a takaicen Allah ya yarda, idan mutum ya shigo, in ka shiga dai ka fahimta, ka kalla yanda na yi abin nan na bude. Idan ka shigo gashi nan za su tambaye ka, idan baka da content Google, in baka da account na Google kai, in ka shigo za su yi abin da za su tambaye ka, kai creating na account naka, sabo kana creating na account, za su kai ka wajen bidiyon direct ka kalla, kuma kai abin nan ka kalla direct, kuma ka zo ka sake abin nan. Kana so ka yi downloading nasa zuwa cikin wayanka, daga ba koyaushe kana da bidiyon kenan ya zauna akan wayarka. Duka nan na kawo muku ƙarshen wannan shirin mai suna mai taken suna ƙorafe-ƙorafen masoya ko. To Allah ya bar mu lafiya, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya bar zumunci. Na gode sosai, sai anjima ku.